Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Saƙo mai matuƙar muhimmanci ga manoma da kuma mutane mazauna arewacin Najeriya, musamman manoma da kuma 'yan Najeriya baki ɗaya masu amfani da abubuwan da aka noma. Ina nufin maciya abinci kenan a Najeriya. Wani sabon bala'i ne da wata musifa take nufin shigowa cikinmu ko ma ta shigo. Ya kamata mu buɗe idanuwanmu mu kuma roƙi Allah, sannan mu kuma bi hanyar da za mu bi mu kauce wannan masifa da take tunkarar mu. Kowa ya sani Turawa sun yi ƙoƙari, sun yi amfani da shugabanninmu na Najeriya. Ƙasar ta ci bashi mai yawan gaske, wanda wannan bashin ya sa dole an ƙaƙƙara mana harajai, wanda wannan harajen ya sa wato rayuwa ta yi zama mai matuƙar tsanani a Najeriya. Yubinci ya yi wahala, yunwa ta yi yawa, to dama target ne suka yi don mu samu kama a cikin wannan halin da muke ciki. ɗan Najeriya yanzu abinci muke so, ko ma wani hali ake ciki, ko wani ɗan Najeriya abinci yake bukata kawai, ba abin da yake so bayan abinci. To sai suka samu a wannan tarko. Yanzu haka Turawan nan ƙarƙashin Bill Gates sun kawo mana wani sabon iri wanda ake kiransa da suna wato GMO, wato Genetic Modified Organism. Wani irin azababban masifaffen bala'ya'yan iri ne wanda za a yi amfani da shi don a ce za a cire mu daga wannan masifafiyar yunwa da muke ciki. Haƙiƙanin gaskiya irin yana da amfani a zahiri, amma kuma iya da matuƙar illa a baɗininsa. Za a ga manomi ya noma wato buhu 5, amma wato ya yanke buhu 5 kenan, kuma in yi amfani da wannan iri sai ya yanke buhu wato 20 ko 30 ma. A zahiri za a ga an samu ruwa, ana ganin akwai alheri a ciki, amma bala'in da yake ciki yana da matukar yawa. A sauraren a hankali, insha Allah zan fito da abubuwan yadda za kowa zai fahimce su. Ɗan uwana 'yan Najeriya, wannan wato iri ne wanda yake da illa guda biyu: illa a gangar jikinmu, illa kuma ga muhallinmu. A gangar jikinmu, wannan iri abinciccikan da zai haifar, ma'ana abin da za a yanke ko amfanin gonar, yana ɗauke da haɗari mummuna ga lafiyar jikin ɗan adam. Iya ɗauke da mummunan haɗari ga lafiyar jikin ɗan adam. Akwai yiwuwar ƙaruwar ciwon ƙoda, ƙaruwar ciwon hanta, yaɗuwar ciwon kansa, rusa garkuwar jikin ɗan adam, da kuma wato bijirewa gangar jiki daga ƙwayar cuta, wato ta rika kuma a ce antibiotic resistant kenan. Saboda haka waɗannan cututtukan idan muka yi amfani da wannan iri muka fara cin sa, ina tabbatar muku da cewa za mu waye gari cututtukan nan su lallabe mu. Yadda ka san malaria, haka ciwon hanta da ciwon koda zai koma a arewacin Najeriya ko a Najeriya baki daya. Bala'i na biyu kuma shine wato daga sanda manomi ya karbi wannan irin ya shuka shi a cikin gonarsa, to ya sani sauran ire-iren da yake amfani da su ba za su ƙara amfani a wannan ƙasar ba. Sauran takin da yake amfani da shi ba zai amfani a wannan ƙasar ba. Ƙasar za ta lalace, za ta zama cewa kawai abin da take so sai wannan takin, sai wannan irin kai. Ba za a iya noma wani wuri da ba za a iya sa wani iri ba sai wannan irin dole. Kuma irin a laboratory ake yin sa, irin da kasashen Turawan ake yin shi, daga America ake kawo shi, wanda kuma idan muka kai ga wannan muddar mun kashe kasar mu, ba za mu iya yin noma ba sai da wannan irin. To kuma shi irin sai ya zama ita ce hanyar da za a rika sarrafa mu a kansa. In aka ce ba za a ba mu iri ba, aka ce mana mu zo mu ya harkar luwaɗi, idan muka ce ba mu yadda ba sai a rike mana iri a jefa mu a yunwa. Idan aka ce mu ba addinin mu ma, idan aka ce mu dai duk wata irin, ya zama musu wani makami da ba abin da ba za su sarrafa mu akan shi ba. In sun ga dama su ce mi addinin, in sun ga dama su ce mi ji abin da suka ga dama suke son su dora mana, za mu yi shi ne dole, saboda mutukar mu yadda da wannan tsarin ba za su ba mu abinci ba. Abincin mu ya koma a hannun tafin hannayensu. Sun kashe kasar mu da ta dawo da sai da shekara 25 ba a noma ta ba, sannan kasar tamu za ta fara dawowa asalin lissafinta. Wannan shine bala'i da masifar da muke ciki a halin yanzu. Wannan shine hoton wannan taki, shine hoton wannan wato iri. Yan uwa, duk wani manomi kai ya amfani da wannan irin. In an bashi, ko in kyauta aka bashi, ko in siya ya ganshi, ko a kasuwa ya ganshi, wannan irin gashin na dora shi, ba irin da zamu yi amfani da shi bane ba. Shugabannin ba sun karbi wannan harkar, kuma sun shiga cikin ta, kuma za su yada ta a cikin mu. Saboda haka mu yi kokari mu nuna musu minki, kada mu yi amfani da wannan irin. In ba haka ba, za mu fada bala'in da na rantsi da Allah sai mun yi da na sani, sai mun so ina ma a ban mu a halin da muke ciki a yanzun nan.
a wannan bala'in da muke ciki. Yan uwa, na faɗa mana wannan, mu kula da wannan, nayi nawa, kuma ina fata duk wanda ya ji wannan dan Allah ya yada, dan Allah ya yada har ya je kunno manoman mu, domin manoman nan fa idan ba mu yada mu sun ji ba su noma mana abincin da kuma mu ne zamu zo mu cinye. Masifan nan kan ma ta dawo da mu da su gaba ɗaya mu zo mu zauna. Kuma ni nayi nawa, na faɗa, kuma a yada, kuma Allah ya ba mu nasara, Allah kiyaye mu, Allah tsare mu alhamar Annabi sallallahu alaihi wasallam.